Barkanmu da sake haduwa. A shirin namu na yau za ku san takamaimai me ake nufi da vitamin, sannan me amfanin sa ga lafiyar dan adam, sannan kuma jikinka shin kana buƙatuwa zuwa ga wani kalan vitamin domin abin da ke damun ka. Me ake nufi da vitamin, sannan a ina ake same shi, kuma wani amfani yake da shi ga lafiyar dan adam, kuma zuwa gida nawa ne wannan vitamin din ya rabu. Vitamin dai ba kamar sauran kayan abinci suke ba, sabanin yadda waɗanda suke tunani. Vitamin sinadarai ne waɗanda jiki ke buƙatar su adadi ɗan kaɗan domin su taimaka masa wajen ci gaba da sauran ayyukan jiki yadda ya kamata. Vitamin dai ya rabu gida biyu. Kaso na farko ana kiran shi da suna water soluble vitamin, waɗanda ya haɗa da vitamin C da vitamin B complex. Shi dai kalar wannan vitamin ɗin yana da damar shiga jikin ɗan adam kai tsaye tare da kiyayewa duk inda yake buƙata a cikin jikin ɗan adam ta hanyar jini da sauransu. Amma sai dai ba sa ɗaukan zango mai tsawo a cikin jikin ɗan adam, domin yadda suke iya shiga jiki kai tsaye haka nan ma suna iya fita daga jikin jiki kai tsaye akai akai. Ma'ana muna buƙatar mu dinga neman irin wannan vitamin ɗin akai akai domin ci gaba da inganta lafiyar jikinmu. Za ku iya samun kalar wannan vitamin ɗin a jikin kayan marmari musamman lemu da sauransu. Kaso na biyu kuma ana kiran shi da suna fat soluble vitamin. Shi da wannan vitamin ɗin ana samun shi ne a jikin madara, mai da kuma butter. Haka zalika shi wannan nau'in vitamin ɗin ba shi da damar kiyayewa a cikin jikin ɗan adam kai tsaye. Saboda haka ne jiki ya samar da waɗansu kalan na'urori masu suna carrier proteins, waɗanda suke ɗaukan irin wannan vitamin ɗin su kewaye da shi duk inda yake buƙata a jikin ɗan adam. Bayan mun san ma'anar vitamin, yanzu kuma na san mai sauraro zai so ya ji irin amfanin da vitamin suke da shi ɗaya bayan ɗaya kowanne a cikin su ga lafiyar ɗan adam. Na farko za mu fara da vitamin A. Vitamin A yana ƙara wa ido ƙarfin gani a cikin duhu, ma'ana yana hana ido daga kamuwa da night blindness. Za ku iya samun vitamin A a jikin karas, kifi da kuma ƙwai. Na biyu kuma vitamin B. Vitamin B da ya rabu har zuwa gida takwas, saboda haka ne ma ana kiran shi da suna B complex. Sannan yana taimakawa wajen narkar da abinci tare da samun kuzari a cikin jikin ɗan adam. Haka nan vitamin B dai yana taimakawa wajen samar da jini. Sannan za ku iya samun vitamin B a jikin kayayyakin lambu, irin korayen kayayyakin lambu. Na uku shine vitamin C. Vitamin C yana ƙara garkuwar jikin ɗan adam ƙarfi, sannan yana taimakawa wajen sanya raunin jikin ɗan adam saurin warkewa. Haka zalika yana ƙara wa fata haske da kuma sheƙi. Za ku iya samun vitamin C a jikin kayan marmari irin su lemu, mangwaro, abarba da sauransu. Na huɗu shine vitamin D. Wannan kuma yana ƙara wa fatar jikin ɗan adam lafiya, haka nan yana ƙara ƙasusuwan jikin ɗan adam saurin girma da kuma ƙwari. Sannan za ku iya samun shi a jikin kifi ko kuma shan sa kai tsaye ta hanyar ƙwayoyin magunguna. Na biyar shine vitamin E. Vitamin E yana taimakawa wajen zagayawar jini a jikin ɗan adam, haka zalika yana hana jiki saurin tsufa ko kuma rage alamun tsufa ta hanyar ƙara wa fatar jiki lafiya. Za ku iya samun shi a jikin mangwaro da sauransu. Sai kuma na ƙarshe wanda shine vitamin K. Vitamin K daga cikin amfaninsa, za ku ga da yawa daga cikin mutane akwai wanda in ya ji rauni sai jini ya dinga zuba a jikin shi baya tsayawa da wuri. Irin waɗannan mutanen jininsu baya yin clotting, ma'ana baya daskarewa saboda ƙarancin vitamin K da kuma sauran waɗansu abubuwa. Kada manta danna mu subscribe.